bayyana ta sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, kana da sirrin kyau, rabu shi ya yi maka shi, babatun kayo. Sirrin kyau, sirrin kyau. Safwan, ina da ciki. Me kike ce? Na ce ina da ciki. Lallai, bariki ta yi riba. Yawan bariki ba? Ya yi riba. Amma ki sani, ba a gidan nan ba. Ba za ki taɓa haife min ɗan shege ba. Ɗana ba shege ba ne, Safwan. Me kike nufi? Ina nufin kai ne uban shi. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri. Shari'ar yin nan zata yi. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Mu da za mu yi dogon tafiya sashi a babban motar nan. Yauwa. Ah, babana. Allah sarki babana. Lafiya kala. Yauwa. Wai Fatima ciki ne da ita. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi Allah na gode maka, Allah na gode maka. Alhamdulillah, alhamdulillah baban, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Hajiya. Na'am Alhaji. Lafiya Alhaji sai shewa kuɗi. Alhaji wallahi babana ne ya san mun da wani labari bai daɗi amma sai ka bani tukuici. To ai inda tukuici ne ba nan ba matsala bane ko. Dan na a'a dan na ban saka da bakin ciki ba ka bari ni zan faɗa mishi da kaina. Alhaji ka kusan samun jika. Alhamdulillah. Kamata yayi a ce ma an yi walima ai ko. To wannan abun murna ne, abun farin ciki. Sai a gode ma Allah. Ni fa kun kasa fahimta da ne ba gaba ɗaya ba. Ni so nake ku bani izini na saki Fatima. Sha. To baraka ji. Fatima amana ne a hannuna ba ma a hannunka ba. Kuma na rantsi da Allah duk abin da ya samu Fatima to ina son ka san cewa ka kwance alakan da ke tsakanina da kai. Ba ma saki ba ko kallon banza kan Fatima. Ka da ji me nace maka ko? Fita ka bani waje. Bara ma in kira ta a waya. Kalla ina zuwa Hajiya, bara in kira ta a waya. Amma alaikum salam. Wallahi. Na ji abin alkhairin da ya same ku. To shikenan Allah ya tabbatar da alkhairi. Yau dan Allah a kula. Banda mugun motsi, banda ayyuka masu ƙarfi, kin ji ko? Yawwa. Wai me ma ke faruwa tsakaninki da Safwan? Kalla ba ma sai kin faɗi min ba. Kin gane duk abin da ya miki ko kallon banza miki ki kira ni ki faɗi min a waya. Kin ji ko? Yawwa Allah ya muku albarka. Ka daji umarni muka yi maka. Kaga ba ma shi ba ko ni nan bari gani ina ce maka babana wallahi zan daga maka nono. Ta ka bani waje. Hajiya duk ke kike shigo ba wannan yaron. A'a Alhaji shi kadai muke da shi ba al'ada sai a lallaba Alhaji haba Alhaji. Ya san garce. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba, iyayena darajar kuce na martaba. Komai za a yi matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya
yaya zan yi da rayuwata. Ke, wannan wani irin iskanci ne haka? Ina wasa da ke ne? Ya ina kallon channel zaki zo ki canja mu. Dalla ba. In kina min irin wannan sai na gaggaura miki ba. Bari in kira su sai ka faɗa musu. So zaki kira. So zaki gashi ungo. Ha, aje Da ka ɗan tashi ka ɗan gyara mana bishiyin ko? Ba za ka tashi ba? Da kai fa nake. Ba ga hanya nan ba? Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri ne. Ya ne da kanka da jikin sanyi haka? Wallahi ban dan jin daɗi ne zazzabi haka. Da ake yayi kuma haka waccan matar ta taso ne. Wai tana so ta ci goruba. Goruba? A lalle an fara. Ina zan samu ne da Allah? Ka je kasuwan plan za ka yi samu a nan. Ha babu daga can nake wallahi. Wallahi in dai ka je nan baka samu ba sai ka je kawo. Kawo da nisa fa. Ha to a kanan za ka samu ka je ba madan ba ce? Allah ba kawai. To mu je mana karka ne. Ha ba da ni ba da ke goruba. Kai ka gani fa yanzu da so nake kallo a bakwai TV. Kawai da yanka dawo ma da alayan makwa. Kaga tafiya ta. Duba fa. Ana kallon money heist. Kai kana kallon izar su. Ko da yake fina-finan nan namu fa na gida suna ba da ma'ana. At least za ka kalli abu da yarenka sannan za ga al'adunka. Kuma duk abin da za su yi baya saba wa addini. Sirrin kyau, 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 sirrin. Tattanan na siyo miki da yawa sai ki ta ci. A gurba ce? To ɗaukar kautar ita ba na so. Kaga, waranta ne bata mun ba, kuma na ce ba na so, sai ka ɗauka ka yi waje da ita. Ke fa kika ce a siyo abin nan, kin san yadda na sha kuwa kafin samu gurban nan? Kuma na fasa, za ka ɗauka ne ko in kira waya? Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata. Ba kai ka fara ba, ni zan ƙarasa maka. Tun da har rai so. Ai cikin sauki Allah ya jefo min kai a hannu. Ina nan bayan da za ka yi dai. Farin ciki na ni ke ce walwalata. Gane ku abin da nake so da ke ina son za ki tafi gida ne yanzu ga wannan ki hau mashin. To amma fa ya magana alƙawarin aure na da kai ka fa ce fa za ka zo ka gaida iyayena kuma har yanzu shiru nake jin ka. Yana nan mana. Ka min alƙawari. Na miki alƙawari. Ai ke kin san idan har ne miki alƙawari ina cika miki. Na sake da ni akan haka. Safwan. Ki je gida zan zo in same ki. Kasha nake nema. Kasha yana gida na baro shi a gida. To dala za a samu ganin shi. Shikenan mu je gidan da a same shi. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau. Kai namijin duniya. Kasha. Ko kuki ba kuyan naki magana man dan girma. Kai saki ne. Haka ne.
Ba kai ban taɓa sanin gara bane wallahi sai ka zai ne. Ta yasa mutum yana mun kallon big boy za ka mishi wannan. Ina tafiya na da Safwan ya ce na sun yi magana da kai. To amma yanzu kawai tunda mun riga mun zo ya kamata ka saurare shi ka ji. Kasha. Na'am. Lala yana son mu magana ne. Okay, to ƙara so mana. Sai da Allah ko zaka ba mu minti da. Okay, ba matsala. Lala wata matsala ce ta kawo ni. Matata tana yawon bani. Nan ta je ta ɗauko ciki a waje. Tana nema ta manna mu. Gashi tana amfani da wannan damar tana wahalar da ni a cikin gidana. Shi yasa na ce bari zuwa wajen ka san ku ne yan gari. Baka da damuwa. In dai magana ciki ne ko wani maganin da zan baka kana sa mata a mata sha. Dole zai zubi ne. Ina za a samu magani? A'a no, kai bisu kawai za mu je. Muka siya kawai ka tafi da shi sha. Kai dai ka tabbatar da kai. So amma ka san ba zan iya zuwa kemis in ce a bani irin magani ba. Ba za ka iya ba? Baka damuwa, na yi sana'a mace. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin